Allah ya halitta idan ta da duba gwajini ya mun daga nesa bakin da bakinsa kafarin ya an diga zai ba an ci lafiya da wallahi ya kasuwa lafiya lau kai da ajiya ke Wallahi ya baby sweetie. faɗa mai duk abin da kike so a shagon nan ko me kike so ya haɗa miki aka yi mutum da ƙara arziki kakarka ta yanke sa'a Yawwa kana da sabon da da ƙara arziki yawwa to a ban sabon da sai akwai relaxer. Laza, karamin ko babban? Babban ka hada masa da wancan da wancan da wannan takalmin da ake yi shi ma wannan shi ma ka hada mata wancan shi ma ka hada mata sai ka lissafa kuma da wata Allah baby dini Ba kaɗan. komai kake da wallahi. Allah ƙara arziki mai Allah ya gida. ƙara arziki. Allah ba komai yi wa kai ne. yayi kamar gara aka saka daida wa daida alambanta aka gama fuska ke nake son kalla ba ni jin daɗi inda baki ban so kudin su wuce 100 gaba ɗaya ban so kudin su wuce 100 komai ka sa mata Akwai zumbun. Wannan fa mai tsare ce. sa mata Sa. Ba ka da matsala. Kaga basi. yawa nawa ne kudin gaba ki daya Ba ɗaya 85,000. 85 Lafiya. Me faru? Shi ne ya hau. Shi ne ya hau. Ba ku da kemis a nan kusa ne? Akwai ke misali. Dubo mana jinin shi ne ya hau taimaka mana. Shi daga zuwa sayayya kuma. Akwai ke misali. Sorry kai. Ka dubo mana kemis. Cikin mu ke. Sorry. Ana fa yake a zaune fa. na gaba shi ka dai wani wawan dai zama ba ko ka bar waya ka ko kudi yan da fara ne yanzu sun yaka ni dai bari ga kula shagura ni ma kasa